Ok, kana hanyar zuwa ne? Alright, ina jiran ka, ina junction. Wanka, what are you thinking? Ci gaba na. Okay, now you're good. So you guys, what are you thinking? Ci gaba na. Alright? She's the boy Wanka, alongside Misty. Let's go, baby. Ci gaba na. Ci gaba na. Ci gaba na. Ci gaban mai shiga rijiya gina yake muna ta ƙara ƙas cewa yake aiki na ta ƙara kyawu ita na beriya kashin dankali ce babba akan kankana in na faɗi ai zan faɗa malam je ka nemi nasara gurin ubangiji kwarewa za ta bika a baya election tana zuwa kafin ku dangwala ku so ku nemi yanci kuna ganin majuna kisa ake ta yi a yankuna da dama a bamu yan kudade mu je mu sai da yanci A gaskiya ne ba abun da gara zai da dutse duram nake a koyaushe ba shege na faranse ni ne nan ni ne can aka rapsan mara shakka mu daɗe muna ta cewa za mu samu canji ashe ba canji ba ne kayukan mu ne suke caji idanuwan mu da suke kamar an kaɗa yaji caca sata zinar da shaye-shaye ibada a cikin maye amma ka bar mu a raye da kai da ke da ni ku fito ai dole su canza. Here's up yon malaku die aga sin aga mouth right aga nigga come around do I aga popular popular die any guys calling me dozy ci gaban mai shiga rijiya gina yake muna ta ƙara gas cewa yake aiki na ta ƙara kyau ita na beriya kashin dankali ce babba akan kankana in na faɗi ai zan faɗa malam je ka nemi nasara gurin ubangiji kwarewa za ta bika a baya election tana zuwa kafin ku dangwala ku so ku nemi yanci kuna ganin wa juna isa ake ta yi su zabo yi wanka bana yin habaici ko cin zarafi ga kowa yanci muke bukata domin mu haska rayuwa